Assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan tashar namu mai albarka. A satin da ya wuce mun kawo muku sabon website da za ku dinga kallon shirin kwana 90 da sauran wasu shirye-shirye da ba a ɗora su a shafin YouTube. Inda mun nuna muku yadda za ku shiga sabon shafin namu na website domin ku kalla. Alhamdulillah mun ga mutane da yawa sun shiga shafin sun kuma kalla shirin nan na kwana 90. To dama dai mun yi alƙawarin cewa in dai har ana shiga shafin namu ana kallon shirin na kwana 90 kowane sati za mu dinga ɗora muku. To yau ma dai mun ɗora muku shirin kwana 90 zango na 10 kashi na 5. Season 10 kenan episode 5. Wani abu da ba mu nuna muku ba a baya shine yadda za ku yi downloading a cikin shafin namu. Domin kuwa wasu sun fi saba a ce sun yi downloading ɗin fim sannan su kalla. To ku kwantar da hankalinku yanzu za mu nuna muku yadda za ku dinga downloading ɗin shirin na kwana 90 a cikin shafin namu. Yau wato bari mu shiga cikin shafin namu ba. Sunan shafin namu dama shine arewatrend.com.ng, na manta ban gaya muku ba. To ni zan yi amfani da Opera ne, kai za ka yi amfani da kowane irin browser ne za ka iya shiga shafin namu. Gashi nan na shiga Opera ko? Yauwa to gashi nan ba zan yi searching ɗin sunan shafin namu arewatrend.com.ng. Kun gani ko? Yauwa gashi nan arewatrend.com.ng. kun gani ko? Kun ga sunan ko? Yauwa sai mu yi searching kawai haka zai kai mu cikin shafin. Yauwa to kun ga ya kai mu cikin shafin ko? Kun ga sunan arewatrend. Gashi ne ya kai mu cikin shafin. Kun ga shirye-shiryen da mu ɗora muku ko? Kwana 90 season 10 episode 1, kwana 90 season 10 episode 2, kwana 90 season 10 episode 3. Gashi nan dai. Yauwa gashi nan wannan shine na yau kenan. Kwana 90 season 10 episode 5. Bari mu taɓa shi na yau ɗin ko? Yauwa to kun gani. Kun ga ya buɗe ko? To kun ga bidiyon nan. Kawai in a ciki za ka kalla kawai kana danna play haka. Kun gani? Shi ke na yi playing. Kun gani? Bari mu ɗan tare mu gani. Yauwa kun ga mun ɗan tare. Kun ga mun ɗan tare ko? To wannan duk shine na yau kenan. Ina fatan ai kun gane. Yauwa sai yanda za ku yi downloading. Bari mu nuna muku yanda za ku yi downloading. In za ku yi downloading haka za ku yi. Yauwa ga wannan ɗigo-ɗigon guda uku sai ku taɓa haka. Ga wajen share ɗin nan sai ku taɓa haka. Yauwa to kun ga nuna copy link. Copy link sai ku copy link ɗin kawai. Kun gani? In ku copy link ɗin. To na san majority ku kuna amfani da bitmate ai. Ko? Yauwa to kawai sai ku yi minimize. Haka. Yauwa sai ku je bitmate. Bitmate yauwa ga bitmate ko? Yau idan ku shiga haka kawai. Yauwa bari ta ɗan buɗe. Bari bitmate ɗin ya ɗan buɗe ko? Yauwa to kun ga dama mun riga mun copy link ɗin nan. Kawai sai ka zo nan. Sai ka yi pasting ɗin link ɗin nan. Kun ga ma already ya nuna min. Amma dai kawai sai ka yi pasting ɗin link ɗin a nan. Yauwa kun gani? Kawai sai ka danna nan go. Yauwa to kun ga ya buɗe bidiyon ko? Gashi nan. Kawai sai ka taɓa downloading. Ai dama na san kuna amfani da bitmate. To kawai sai ka taɓa. In wannan za ka janyo gashi nan dai kawai. Sai ka danna downloading. Ko? Yauwa gashi nan 360 shine nan available. Yauwa kawai sai ka danna downloading haka. Shi ke ya fara downloading kun gane ai. Ina fatan dai kuna dai gane abin ko? Yauwa to ni zan katse saboda yauwa wannan shine shafin namu da mu buɗe mai suna arewatrend.com.ng, inda za mu dinga ɗora muku shirin kwana 90 kowane sati. Da fatan dai kun gane da za ku yi downloading a ciki. In ma da mai tambaya sai tambaya a comment. Mun gode.